Kasar mamaya tana nan tana kai muggayen hare-hare a kasar Syria. A wani bangare kenan, a wani bangare kuma da dakarun kasar mamaya da kuma dakarun Syria wato suna nan su ma suna ta gwabza fada a wasu yankuna. A yau din aka tashi da wannan abin, ita kuma tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a guraren ofisoshin gwamnatin Syria a yanzu haka. Amma me ya hada su? Sannan ko me dalili? Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da kasar mamaya da kasar Amerika suke so su angaza gwamnatin Syria kenan akan su kutsa kudancin Lebanon su haɗu da su da dakarun mai nasara a fafata, inda su kuma suka ɗan ja baya ko kuma ce suka guji al'amarin. To tun daga nan aka fara takun saka. Idan ba ku manta ba, akwai wani lokaci da aka samu sa'insa tsakanin gwamnatin Syria da kasar mamaya, wanda shi ma ta dinga kai manya-manyan hare-hare har fada shugaban kasa, saboda sun bashi wani aiki ya ki yayi, shine suka masa warning a wannan lokacin. To a yanzu haka magana da nake muku, nafsin irin wannan abin da ya faru a wancan lokacin shine yake faruwa. Alatila suke so su tirsasa bawan Allah nan, duk da baya hango nasara, ya tabbatar da cewa dakarun mai nasara sun fi karfinsa, ya tabbatar da cewa duk karfin da kasar Amerika za ta bashi da kuma ita kanta kasar mamayen za ta bashi ba zai iya ganin karshen dakarun mai nasara ba. To fa a yanzu daidai lokacin da kasar mamaya take so ta janye sojojinta, ake yi mata dukan sakwara, ake da gargazar sojojinta, a daidai wannan lokacin ake so a kutso shi kuma ya zo ya dafa wa kasar mamaya su kuma su janye, sai a zo a yi tuwo na maina. Me yake nufi da tuwo na maina? Shine mu haɗu ya mumi ta kashe junanmu. To shi kuma ba nasarar ce ya hango ba, da a ce ya hango nasara, ya hango cewa zai yi nasara, da tuni ya yi mu baya. To ya hango cewa idan ya shiga din nan fa ba zai fita ba, kuma sannan idan ya shiga ma aka ce ya gama din fa, to ba akwai Iraki tana nan tana jiransa. To daidai lokacin da yayi watsi da maganganun da maganar Trump da kuma su kansu maganar Netanyahu, to a yanzu haka suna nan suna kai masa muggayen hare-hare. Mugayen hararafa wanda su dama idan suka baka aiki sun taɓa bashi aiki ya musu gardama a kwanakin baya, wanda suka dinga da gargazar sansanonin sojojinsa, sannan kuma suka dinga da gargaza har gidan fada shugaban kasa da sai kai hari a wannan lokacin. To yanzu ma ana so a maimaita, sai ya zo ya ba su hakuri kuma ya tabbatar da cewa zai kai harin ko kuma zai bi umarninsu, saboda shi suka bashi kuma aikin su yake yi, bai da wani abu ban da aikin su, sun ajiye su ne saboda ya taya su aiki. To yanzu ga aikin ya zo kuma yana ja baya, saboda ya tabbatar da cewa wa bakin rijiya ba wajen wasan makahu bane. Amma ya kuke ganin za ta kaya bayan sun gama da gargazar sojojinsa, ko kuma sun gama tsorata shi, zai yadda shiga ko kuma zai juya kansu ne a yi fito na fito? Dan a yanzu haka a wasu bangaren ana fito na fito da sojojinsu da kuma sojojinsa. Saboda haka mu haɗa a ƙasan kwamin, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai kamar yadda ake nuna mana suna haɗuwa suna gwara kansu, ya haɗa da su gabaki ɗaya, mun sake su gabaki. Allah jama'a, dubun dubatan al'ummar Syria Turkiya ne, dubun dubatan al'ummar Turkiya ne suka fito zanga-zanga a cikin kasar gabaki daya akan nuna kin jinin haɗewar gwamnatinsu, wato gwamnatin Turkiya, gwamnatin ƙasarsu a matsayinta na ƙungiyar NATO. Akan suna kira da cewa su tafice daga NATO, su ba su ga amfanin tsayuwarta a NATO ba, sannan ko ba su ga ma amfaninta a ƙasar ba, barantana kuma su ga amfanin shigarta. A inda dubun dubatan al'ummar Turkiya suka fito suna ɗaga tutocin ƙasar, kuma suna kira ga gwamnatin ƙasar, musamman shi shugaban ƙasar, cewa ya fice ya bar ƙungiyar NATO. Ba abin da ƙasarsa take samu tun daga haɗewar nan in ban da baƙin jini, kuma musamman ma da aka zo aka haɗa ƙungiyar NATO nan, wanda akwai abubuwa da ya kamata ya tsaya wa kansa, ya tsaya ya cije wa kansa, amma saboda yana cikin ƙungiyar nan yana ji yana gani abin ya fi ƙarfinsa. Inda suka fito suka tabbatar da cewa su kansu ba su tsira a makircin ƙasar Amerika da ƙasar mamaya ba, kuma sannan ba su tsira a dukkan wasu abubuwa na rayuwa ba, sannan kuma kullum su ake maidawa baya, sannan kuma ƙasarsu a yanzu ta zama wata babbar munafuka wacce ake haɗa baki da ita, ake yaƙar makotanta ko kuma ake yaƙar 'yan uwanta musulmai. Sannan ba ta da wani katabus a cikin addinin musulunci da za ta fito ta yi bayani akan addinin musulunci irin da, wanda a yanzu abin gabaki daya koma jamhuriyar musulunci kasar Iran, inda suka fito suna zanga-zanga cewa ya fice ya bar kasar, zaman su a kasar ba shi da amfani, sannan ba wani agazi gaggawa ko kuma wasu agaji da zai taimakawa wasu raunana wanda kasar America da kasar mamaya suke zalunta a matsayinsa na cikin wannan kungiyar, ko ya dakatar ko ya hana, ya ja baki ya
yi shiru, sannan kuma sai Allah wadai da faduwa a cikin kasarsu da yake jawowa a cikin kasarsa da kuma asarori da yawa, inda suka fito suka ce muna da yawa kuma muna kere-kere, muna da arzikin mu muke nema da NATO ni za ta yi mana, me amfanin zaman mu a NATO, muna ji muna gani ba za mu iya komai, ba za mu iya kare kanmu ba, barantana kuma mu kare yan uwanmu. A yau aka fara zanga-zanga nan kuma an ce za a ci gaba da yin ta har illa masha Allah. Ubangiji Allah ya dauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya da kawo nan kan musulman duniya gabaki daya, ya nuna mana munafikan musulmai a hada da su a gama da wato jama'a still dai account din da na bude muku na muku tallan hijiya da safe aka rufe min shi. Bayan wancan babban da aka rufe min, na bude sabo shi ma an rufe min shi jiya. Kun gane yayi, amma yanzu ga wannan na riga na bude. Na dawo alƙawarin idan za ku rufe su 60 zan bude su 60. Sannan kuma ina so ku gane cewa barazana, inda dai ina ganin barazana ta wasu masu min kiran waya, ni na riga na tsallake barazana. Kai dai yanzu ka kalli ido na ka ce akwai wani abu na barazana wanda za ka yi wa Alisuwaga, kai kanka sai ka gaura kan kamari ka ce karya ne, saboda don uwarku barazana mu ba wacce ba gani ba. Tunda muka ga Boko Haram don uwarku muka ga rikicin Boko Haram ta tafi da dubin yan uwanmu da dubin iyayenmu, ta tafi da garinmu, muka tsallake, muka gama gwagwarmayar mu a Najeriya gudun hijira, muka gama yawon mu da shiga lungun mu, duka masifa bata hau mu ba. Don uwarka har Allah ya kawo mana, don uwarku har Allah ya kawo karshen da zamu tsallake mu bar Najeriya, mu taso da sayyada da kafa ba irin kalubale da basifu wacce mu taba haduwa ba mu haɗu da su a kasashe a yawon duniya ba. Ku dai kun san da cewa a yanzu mu na rantse da girman Allah abin da ya rage mana kawai mu tashi mu waye gari mu ga Allah ya dauki rayuwar mu. Amma don uwarku ne mun tafi kanku a zo a ce muku Ali barazana ko tsoro akwai shi a cikin zuciyar Alisuwaga, na rantse da Allah za ku ce karya ne. Illa iyaka abin da za ku iya yi shine rufe akawun. Amma abin da ke so da ku, idan kun rufe wannan akawun din, ku je ku rubuta Alisuwaga a TikTok, wallahi za ku ga sunaye na sun fi 100, kuma ko ɗaya ba ni da wannan guda ɗayan ne nawa. Saboda zunzurutun abin da muke yi, mutane suna karuwa, suna gamsuwa, kuma suna bi. Haka idan kuka je kuka duba duk bidiyoyi na za ku gani, shi ma sai ku ba ku rufe su. Ai idan ba numfashinmu ne ya zama babu ba, idan ba numfashinmu ne ya zama babu ba, shi ma ta tarigar Allah ba ta tarigar ku ba, na rantse da girma Allah mun fi karfin ku wallahi. Allah ku daina kallon mu haka, ku daina kallon mu haka, mun fi karfin mu. Iya abin da za ku iya yi kenan, amma muryar Alisuwaga da maganar Alisuwaga da fuskar Alisuwaga kun dinga ganin ta a shafukan media na ko ina. Ku je ku shiga YouTube, ku shiga Instagram, ku shiga Twitter, ku shiga ko ina, in dai zaka rubuta sai kaga wannan fuskar. Dan uwarku sai kun ga wannan fuskar, illa iyaka abin da za ku iya yi kenan. Saboda na rantse da girman Allah mun kafu, wallahi sai da muka kafu, wallahi alazim mu murici ne, muricin kan dutse ne, ba mu shirya ba sai da muka shirya, ba mu fito ba sai da muka shirya. Mun fi karfin ku. Wannan shi ne sabon account iya da bude, shi ma dan girman Allah zuwa safi ku rufe shi. Kuma ina kira mutane su ci gaba da bibiyan sa, kuma sannan su yi min sharin masoya. Ai kun yi sake account 1 2 3, wannan shine karo na 60 da aka rufe min. Karo na 60, wallahi ba arewacin Najeriya ba, duk Afirka wallahi, ba zan ce duk duniya ba, duk Afirka wallahi babu wanda aka rufe mai account kwaya 60 in ba ni ba. Daga mai 500,000, 800,000, miliyan 1, haka har na kai wannan kwaya 60 din. Kuma har yanzu Alisuwagan yana nan a kafa dan uwarku, ba abin da za ku iya yi masa, babu abin da za ku yi masa. Yanzu za ku rufe, kuma yanzu za ku zan fito, kuma yanzu za ku gani. Saboda ni Allah ne ya riga ya kafa mu, ba wai ku ne za ku kawo ƙarshen mu ba. Kuma mun fi ƙarfin barazana, mun fi ƙarfin bibiya, mun fi ƙarfin wulakanci. Wallahi Allah ya riga ya sare mana wannan. Sai dai ku kalle mu, ku bar mu, ba ku ƙananan ƙwari ba. Iyayen ƙwarin ma sun buga da ku, sun bar ku. Ku je ku yi ta sawa ana report din account din, ku ta turawa a group, ku ta turawa da wanda yan ƙaryan gwagwarmaya wanda ake ba kuɗi, da yan iskan gwagwarmaya, da kuma munafukai da azzalumai, ku ta sawa. Sai dai idan kun rufe TikTok a duniyar nan, amma wallahi alazin ƙarya ne. Amma magana tracking ko magana kamu ko magana, wallahi Allah ya riga ya hasare. Mun fi ƙarfin wannan. Kuma kai dai yanzu a rinjaye ka, a kalle ni, a ce ku bani lambar Alisuwaga mu hurara shi, babu. Dan uwarku me ya rage mana a duniya ne? Me ya rage mana a duniya ne don ubanku? Gari ba mu da, iyaye ba mu da, a yanzu haka wallahi alazin ko takardar tsire ba da ta Najeriya don uwarku. In ma wai kuna tunanin cewa wani abun ne, kuma fidda rai. Ba sai akwai garin ba, ko akwai yan uwan, ko akwai dangin, za ku yi tunanin cewa idan muka dawo za ku ga ƙarshen mu. Sai ga wannan ko to don uwar ku mun yafa Najeriya. Kuma tunda Allah ya mu yan Najeriya ya sa mana Hausa a cikin bakin mu, don uwar ku ba yanda kuka isa ku cire. Kuma Allah ya kawo mana dubun masoya suna bibiyan mu, to ku ci gaba da tracking. Na rantsa da girman Allah sai mun ka ƙarshen ku.
kullum bana fidda rai Allah sai ya mun baiwa da zan kawo karshen azzaluman Najeriya. Bana fidda rai, ba muna cikin duniya ba, kuma muna yawo ba, kuma duniya sun san mu ba. Ku buga ku ajiye sai mun shiga kundin tarihin ku dan uwarku. Wannan shine account dina jama'a, ku je ku ci